Yo wala gaba ɗaya ka sauka baki. Salamu alaikum. Barka dai. Ah, Ya kasuwa? alhamdulillah. Ya shi ne ko? A ya shi na. Da gani sabon iba ne. A sabon iba ne ba a gani, ba a gani. Na gan shi. Nono kenan buhu. 500 yake. 500. 500. Awo. To, ya kai buhu nawa? Buhu 20 na. Buhu 20? Awo. To zai kama nawa kenan duka? 10,000. 10,000? Daidai kenan? 10,000 daidai. Surajo. Kwastoma ta wuce. Sai oga. Da Allah ka yi sauri ka hanzarta ka kira mana mai mota ya zo ya kwashe muna abin garin ka ya sai su. Sauri da Allah. Kama jikin ka. A yau kasuwa ta yare ne yanzu wancan ɗaya rage mai kira. Shi akwai saura. Akwai saura shi ɗaya rage ta. To shi kenan. Babu damuwa. Yanzu yadda za a yi shi ne. Idan Allah ya kai mu. Dan wani lokaci kaɗan ne. Shi baban namu yana gadon asibiti. Da ya mutu za a raba mana gado. Da an raba mana nawa. Ma aje mun sai yanzu. Sai in biya in siya. Har ba mu